A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A wani kuma kuwa na share ina neman tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina nazarin waka amma wasu suna muni kallon wawa. I'm sorry ba za na damu ba, domin duk abin da za ku ce na san hasada ga mai rabo ta ce. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Duk inda na yi abokanai na suna nuna ni suna muni kallon banza. Wasu suna mini kici saboda bana fara koya hip hop. To ni ba za na damu ba duk abin da za ku ce. Na san lokaci ne amma duk abin da za ku ce. Na san ni yaro ne ni amma ina da tunani, na san nan gaba za a iya kira na da babba. Ko da wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Abokina shawara zana baka, ko ka dauka ko kar ma ka dauka. Ka zama mai yi wa dan adam fatan alkai. Ka doko nan da ya tsalle da sai na ce kaɗan ya babuda kai ya ma fa miki shige ne. So wani malam Bala ana? Malam Bala kuma a garin ne yake? A garin nan kuma yake ce ma? A nan unguwar. Wannan unguwa. Malam Bala kuma. Sai ba mu san wani malam Bala ba. Wani malam Bala ya zai mun haka. Ya zo ya ci bashi a waje na kuma ya ki dawowa. In kiya fa? To ina da wani kani wanne ya je birni ya zama babban mawaki. Amma ni ban san sunan kanin nashi ba, wanne zama babban mawakin. Malam Bala ni waye Malam Bala ko ya ce wai sai ya dawo zai zo. Malam Bala to shikenan, inda ba ku sani ba ne na tafi sai an jima. Sanawa neme shi a jiya can haka ta joyi toyi. Salamu alaikum, kun can Malam Bala ka faji kuma da ke cewa na kaji halin dan adam sai Allah. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Ka hada ni da baby gashi duk ta kwace mini yan kudade na yan canji kana gashi abokai na suna mini dariya. Ta jali dákò tó sí mo fẹ́ dákò lọ sí, tí n bá ṣe tán máa fi ṣáńkó lọ sí. Bàtà tàǹtí àlàbà tó dàbí àlàpà máa fi jó gàlàlà. Ìdíra bàtà tàǹtí àlàbà tó dàbí àlàpà máa fi jó gàlàlà. Ṣékìlà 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 lálà kúkú lálà. Ṣékìlà ṣékìlà. Ṣàmọ̀ pàwé lẹ́yìn oṣooṣì Ṣàngó ni ẹjọ́ ẹ má fún lóbi, mo máa kún ẹ lẹ́yìn ọmọ aládùúgbò bì. Ó ti pẹ́ tí mo fẹ́ lúwẹ̀ níbẹ̀, mo fẹ́ pọ́kẹ́ mo fẹ́ gẹ́gẹ́ ti gẹ̀, nǹkan tó ṣe títí jẹ́sẹ̀ ti gẹ̀. Wadda ma abu ne kana yin wayannan abi baɗan kai ma? Mana sosai ma kuwa, ai a birni muna tare da wannan kanin naka na gaya ma, ai duk inda za shi tare muke. To gaskiya ni ma ina so a koya mini da wannan. Ai dai irin wannan ce karka damu. Rawa kala ta zamani babu wacce ban iya ba. In dai kana so ni kuma zan koya maka. In dai haka ne zan koya. Ai ko in dai zaka koya ni kuma zan koya maka. Amma fa ka san me? Kala daban-daban kowace guda ɗaya sai ka biya. Ni in dai haka ne babu matsala zan biya. Za ka biya? Zan biya. Ana ɗauka awa ɗaya, ana ɗaukar sati ɗaya, ana ɗaukar wata ɗaya, kai har shekara ma idan kana so, kai dai kawai idan kana da kuɗi. Ni dai ai buri na kawai iya. To da awa ɗaya muna yin ta a naira 1000 ne. Awa ɗaya? Muna yin ta a naira 1000. Kai yanzu ya zai. Kai za ka nemo ba kai kake so ka koya ba? Ya maganar din nan ba. Wanne? Ba ku da wannan din ba tun. Ai na gaya maka babu network sai nan da kwana 3. Ba ɗazu muka yi maganar da kai ba ne? Yanzu dai nan da kwana 3. Sai nan da kwana 3. Yanzu ka san me? Sai ka faɗa. Duk da haka zan koya. Idan kuɗin ya zo sai a ce. Idan kuɗin ya zo sai a cire? Sai ka fara ba da advance. Yanzu dai gaskiya ba kuɗi a gunka. Ba kuɗi a gunka?
to shikenan an jima idan na zo gurin ya take dandali ko sai mu haɗa a nan gun sai ka bani wani abu. Yawwa to. Yawwa. Useless button. Shaking by force. Èmi lọ́kọ̀ gan. It's not my fault. Mo fẹ́ dákó tó sí, mo fẹ́ dákó ló sí. Tí n bá ṣe tán, máa fi ṣáńkó ló sí. Mo fẹ́ máa débẹ̀ láàárọ̀ kùtù. Ó yá. Wajen wannan malam da wannan Abdullahi na ga sabon shago ne mai aiki kuma matsalar shigowa birni kenan baka san kowa ba. Yanzu ya zan yi da rayuwata. Nake yanzu a za a yi na je gida domin na san dadina na jira na tashi. Gashi ka jawo muni fada a gida. Sabida gashi yanzu ka jawo muni fada. Kana rana gashi na dawo da ke inuwa amma gashi ka tura ni rana ka ji halin dan adam sai Allah. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Ka hada ni da baby gashi duk ta kwace mini yan kudade na yan jika na gashi abokai. Baba wai na mai gida ne. Ai baba wata kakarsa ce ta cira shi da sa amma kwana biyu shiru. Amma na ji alamun yana cewa ko wata kwangila da za a yi. Kwangilar da tsoka ce. Da tsoka don kuɗi za a samu manya-manya. Ka san mu in dai da kuɗi ka sani ya wuya in dai da kuɗi ka sani ba kes. Ai ba ka sani ba. To ai kuɗi ne za a same su tsagwaron su. Na gaya maka baba. Idan ya kasance aka samu wannan kuɗaɗen ko baba za a huta. Akwai zarfa nake gaya ma. Gaskiya. Ai kawai sararawa za a sarara za a huta nake gaya ma. Hutu malam. Kala mu na ne ba ka gane ba ka da harkar kashi ne. Ai nake gaya ma idan mutum ya mana wasa a hankali zan fasa cikinsa da wuka. Ba mai latsa mu ba wanda ya isa ya latsa mu kai ka sani. Wallahi ba wani shege ba wani dan iska da ba wai taka mu ba wai ba wallahi komai mutum ya taka akan harkan nan dan ya baje. Saboda ya kungila babba sai mai doka malam. Lallabi dai ka sani ba da ya ga dan mun kima mana. Kai fa kana da matsala. Kai wallahi kana da muguwar matsala. Ba mu gane mana. Oke to shi kenan. Sai mun haɗi. M System Records. Malam Garzali. Ko kaga popular boy ne ana haka? Rabon da na gani wani har na wance. Kash. Ni kuwa me na zan samu wannan bawan Allah haka. Gashi oga ya ce nemo sa. To yanzu ba da za a yi ba gani ko a wannan wajen mai wannan wani bare. Wallahi ni dai ba na ce ba. Mun kai ka san maganganun duniya. Yana nan ne ba zan ce ba, mana ce ba. Haka ne kawai gaskiya Malam Garzali. Ka gani? Shi popular boy akwai da yawo ne. Ka ganshi a wata masana'anta, ka ganshi a wannan masana'anta. Gashi bini akwai da ziga abu. Amma dai ba komai. Sai mun haɗa a area mun je. Na kuwa za na ga abokina da magana mai muhimmanci fa da nake so fa na mai. Da matsala ma kawai a yau. Ha ba. Kai. A can ma nemi shi in noma aikin wannan ta ma kuma in nemi shi. Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayan ma kuma gashi ma ba ma ta tattara ma kuma in yi mai call message. Ya za a yi ta kuma yanzu? A dandali ka. Ba na kan yama ko zan ma same shi a nan. Zan same shi a dandali gaskiya ne. Zan same shi a dandali. A kasuwa ma haka. Kai, ina kuwa zan je in samu wannan mutum. Sa ta kawai. Kwaci, da kudade na gashi duka kwaci. Yanzu a wallet dina sai 20 naira cash. Tunanina nake yanzu a za a yi na je gida domin na san dadina na jira na cash. Gashi ka Popular boy.
Allah kun ɓoya a gari. Ban ma gaya ma ba. Lil Ahmad yana neman ka. Yanzu haka nan kwaɗe da shi. A nan sabon gidansa muka haɗu da shi. Sabon gidansa wanne kenan kake nufi? Sabon unguwan nan da ka buɗe. Ina nan ina da wani babban gida na anan. Sai ka je ma ga kanka ya kai mamaki. Ba na adireshin ɗin gurin. Adireshin ɗin cikin titin kare fa wajen filin ball da ka ɗan yi gaba can wajen wannan guri da wanda da ka ɗan yi gaba. Okay, na gane gurin. Bayaro ka ci gaba da ya shegen ka mun tsaya ma. Gaskiya ne wannan. Na ɗauki yadda na baka saboda na san na yadda da kai babu wata matsala abokina. Gashi ka ci mini amana. I'm sorry, ba za na damu ba domin na san duk abin da kai kanka. Ni ne Lil Ahmad nake. Babban abokina Aliyu na gaishe ka. Faisal nawa na gaishe ka. Sarkin Zazzau na gaishe ka. Ɗan group ɗin mu Tsauni TV na gaishe ku. Wannan yaran jigurin baba su na gaishe ku. Auta nawa ne shayi na gaishe ka. A koda wannan lokacin ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Kwana biyu na kaje ina ta kiran ka gaba ɗaya wayanka shiru na sa wannan yaron nawa na sa shi yana neman ka kuma kutukutan na ga ya zo ya kira na waya ce ba ka ba. Sai yanzu Alil Ahmad kawai ka share saboda an samu problem ne wallahi kwana biyu kai ka sani. Na me kuma ban sani ba fa. Ayyuka kawai sun yi oba kai ma gaba ɗaya ganin naka yi a hankali kana gani ban ma san kana wannan aikin ba fa sai yanzu wani sai yake sanan mun. To ai kai kwana biyun gaba ɗaya da ba na ganin ka ne. Wallahi kwana biyun da ba na ganin ka ne na tunin maka sanan ma da shi ga gida nan da na fara harka da shi so wannan ina son zan dan ƙara na gama wannan yarinyar budurwar nan ta wannan musular da nake gaya ma. Okay na gane yanzu dai ka san me mu je mu samu guri mu zauna ne magana ko? Ba da mu. Saboda ina gaya ma yarinyar nan gaba ɗaya ta tafi da tunanina ne tashi da ina gaya wa daji na yace to tunda ba wani abu ce mu magana amma ya fi so in fara gyara wannan yarinyar. Abin da kai kawo ka ai matsalar ba na gara ganin kai na kira wani da su can gashi ta bi bucket za ka ni kuma ko ɗaya hayyuban da ita kai kana ganin wani abin da kai dai yaje da ya ka ji ko bula neman ki nake saboda a lokacin da mun haɗu da kai wannan magana auren ma sai ka da daji na zan fasa yanzu zai tambaye ka ya batun wannan yarinyar awo wannan yarinyar mun ce na haɗu da ita babanta zai ban kyautar miliyan 20 ya ce in ya haƙuri ashe wata jina ne an sa yayanta aure ba shi me kace ba daga ba me kace miliyan nawa miliyan 20 baban ce ba so sai nace wallahi daji ba komai nagode Allah ya saka da alkhairi na dan yi musu wani show haka na dan ta ba ni yace ne kudin transport nace nagode sannan kuma yarinya kuma sai na ce da gaisa ta kai ni gidan su na sha ruwa na dan ta bincin na to wannan kin wanda da mun je da sai kawo da mun ba a cike da wannan na kira wani ta ce kana wai aiki da kira ka akan ayyuka ne suka mana yau kasance yau can har wancan kasan muka mun je wallahi da sai ba mu ana so na abu ba zan da zan dace kasuwa zan da shi ko kula ai zan ganka yanzu shi kuma auren nan da ne ta zo wannan yanzu zan je kasuwa zan yi wani cikin amma sai kare mu tashi mu je to shikenan amma dai gaskiya ka nuna mun ba a tuke da ba jawo mini fada kana rana gashi na dawo da kai inuwa amma gashi ka tura ni rana ka ji halin dan adam sai Allah a koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa ka hada ni da baby gashi duk ta kwace mini yan kudade na yan canjika na gashi abokai na suna mini dariya ta ja ni cikin aji domin koda abokai na za su tambaye ni komai ya faru tun ga sun gani a cikin aji I'm sorry abokina ka sa ni wahala ka sa ni a rana gashi zufa nake yi ko da abokai za su dinga mini kallon wani shashasha na ɗauki yadda na baka saboda na san na yadda da kai babu wata matsala abokina lafiya mana amma idan ka kalle kudi bai fa haka na ce lafiya me ka gani
ka gani ba wannan ba, ni tambayar ka na zo yi Lil Ahmad yana nan. to yana cikin ofis. To bari in shiga ciki. To shi kenan sai ka fito. wannan waƙar ta bikin nan ya za a yi sadam da hanga bara hanga wanda sai za a fitar da ita a yi rini murna muke da auren kauna daɗi sadam ya zama ango Aisha ta amarya ki taka rawa a hankali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah, samu guri ka zauna. Ya me ke tafa da kai? Lai dama uga na zo abin nan ne. Abin nan. Na zo wannan. Wani abu? Abin nan. Ka kasa cewa wani abu? Dama mai gida na zo yin apply ne na waka nake son yi. Waka? To da farko dai a sunanka. Sunana Abdul. Daga ina? Daga ƙauyen mai turare. Yanzu Abdul na ji duk abin da ke tafa da kai. To yanzu waka kake son ka koya, amma ni ina da sharaɗi ka. Idan ka ga wannan kamfani na ko kuma wannan industry na za ka iya bin wannan rules and regulation ɗina. Za mu zauna da kai. Shikenan uga. Na ji abin da kace zan insha Allah ba za a samu matsala ba. To mataki na farko za ka dinga fitowa da wuri. Insha Allah mai gida, ko wanki kace in dinga ma zan dinga ma mai gida. To ba damuwa, na fuskance kana da hankali da gani ga kai kamulin mutum. Muna da kai lafiya. Yau muna wace rana ma? Yau Litinin. Yau Litinin? To ina ta ranar Alhamis ka dawo. Insha Allah zan saka a list ɗin ma'aikata na, kuma sannan insha Allah zan zo in nemo ma gurin da za ka dinga aiki. Dan Allah ba na son hayaniya da mutane, ka gane? Saboda duk mutumin da kai ya zo ya nemi alfarma ya kamata ka yi accepting din shi kuma ka wannan din shi, saboda yanzu ana cikin wani hali. Kada ka baya kuma mu zo yanzu ka ɗaura kuma nan gaba kuma ana ma wannan do something day. Da Allah you have to be very careful. So kaji ranar Alhamis ka fito da wuri insha Allah, kaji. Allah ya kai mu lafiya. To shikenan uga, Allah ya kai mu. To shikenan ba damuwa, nagode. Allah da Allah ka zo ba na son. Ba matsala. To dan Allah ka fito da wuri, kaji. Ba matsala uga, ba. Yawwa da Allah yau nagode. Ranar Alhamis ba. To ni wannan ma mata da ni a ina nake. Yawwa Aisha kin zama amarya. To normal. Amma yanzu abin da ya kamata in yi tacin din wannan waƙar so gobe in nika mai, saboda ba na son na fi son zauna lafiya da kuwa. Babbar ban kiɗa in kira ƙirƙin gidan biki taka rawa a hankali. Alhamdulillah. Ni na Lil Ahmad nake. Babban abokina Aliyu na gaishe ka. Faisal nawa na gaishe ka. Sarkin Zazzau na gaishe ka. Yan group ɗin Musauli TV na gaishe ku. Wannan yaran gurin baba su na gaishe ku. Auta nawa ne shayi na gaishe ka. A koda wannan lokacin ina fama tukuru na zama.